ko kun san ma dalilin da yasa ake daraja shi, ko kun san ma dalilin da yasa ake martaba shi. To ai mutum ne mai jama'a, a zahiri yana fara-fara'a. DSP fa ba shi da tamka, Usman Musa ba shi da tamka. Fagen taimako gun jama'a, shine yasa ake daraja shi, shine yasa ake martaba shi. CSP Usman shugaba mai taimako ne ga marayu, ya taimaki al'umma sosai, ba shi da girman kai kodai. Na ce ku ce ikon Allah, mai talakawa da marayu. Usman Musa bawan Allah, mai talakawa da marayu. Kun gan shi wale ne shi, a zahirin shi ba shi da kyashi, shine yasa ake daraja shi, shine yasa ake martaba shi. A zahiri yana da hazaka, polis din da ba shi da tamka, shine nazo nake yi wa waka. Salon kiɗan masai an taka, Usman Musa shugaba, babban goro sai magogin karfe. Ku biyo ni ku sha labari, Usman Musa yana da tsari, a taimakonsa baya a gori. Ai shugaba yana da tsari, mai taimako ne ga marayu, mai taimako ne ga tallaka. CSP Usman Musa, mai taimako ne ga tallaka. Sa gabanka har in naka so, mai taimako ne ga marayu, mai taimako ne ga tallaka. A Najeriya an san shi,